Ci goma ga annabi. Amin. ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأتنا بالخير والبركة اللهم وفقك عليكم ولا ga mu sun jagoranci matabarki jama'a an kawo ziyara wata cibiyar da asibiti don marasa lafiya Allah mu roƙonka Allah ka ba su lafiya Allahumma rabbana shfi ba shi da shafi la shifa illa shifa wa shifa la yaghadiru saqama Allah ya shi Allah ka ba su lafiya Allah ka ba su lafiya Allah ka ba su lafiya ai ka kuma Allah ya kare ka duka da ka tsara Allah ya kare ku da ya auku karatu Allah ka kiyaye shugabanni da kai su gaban kasa zuwa ga gwamna da ciyawoyi da sauran wanda suke faɗa musu ko ana taimaka musu ana haɗa kan ana kan zama lafiya ana ka ba mu lafiya da zama lafiya kan duwa da cikin sani اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق ناصر الهدى بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Gaishe ka Wambai, gaishe ka ɗan Amar. A asibitin mai martaba gaisa da marasa lafiya da kuma jami'o'in da ke tare da wani asibitin gwamnati su ba da nasu gudunmawa. A wannan taro akwai ita Gaishe ka jagaba. Gaishe ka jagaba. Gaishe ka malaki. Gaishe ka wakilin haske. Gaishe ka wakilin gabas. Gaishe ka wakilin gabas. Gaishe ka salanke. Gaishe ka salanke. Gaishe ka salanke. Sarki ya gaishe ka. Gaishe ka salanke. Gaishe ka salanke. Gaishe ka matawalle. Gaishe ka Gaishe ka matawalle. Gaishe ka matawalle. Gaishe ka sarkin samari. Ya samari an gaishe ka. Gaishe ka wakilin tsafta. An gaishe ka wakilin tsafta. Gaishe ka wakilin tsafta. Gaishe ka. Gaishe ka madugu. Gaishe ka sarkin kasuwa. Sarkin kasuwa an gaishe ka. Gaishe ka sarkin kasuwa. sauran manyan baki da ke wannan wuri gaskiya suna da yawa wanda ba za mu iya kiran su ɗaya bayan ɗaya ba amma akwai yan majalisar sarki dukkan su suna ne a wannan wuri akwai 'ya'yan sarki suna ne a wannan wuri sauran masu girma masu rawanin sarki dukkan su suna ne a wannan wuri wanda akalla ba ka fara ba sai kai kusan guda ɗari suna ne a wannan wuri to Allah sa albarka da martaba a ce a gaishe ku a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba abin da mu gaba shi ne a takaitaccen bayani wanda shi ne bitan daraktan zai yi mana You are welcome to this event. So I will not want to take much of our time because we all know that the hospital is undergoing renovation. So I want to His Royal Highness the Emir of Jamaica. Also, I want to welcome the person, the Kafanchan Municipal Council Chairperson here. I want to equally acknowledge the presence of the Jamaica Local Government Chairman and to mention all title holders that are represented here. You are all welcome. Yeah, I want to go straight on the progress of the facility. As we all remember my very government in Jamaica, I want to ask you to
wannan shi ya sa wannan asibiti ya zama to ɗaya daga cikin fitattun asibiti a sauran Kaduna kuma wanda ake takama da shi. Wannan shi na takaice abin da shi medical director ya ce. To a yanzu ajinda na gaba shi ne ubanmu wato mai martaba Alhaji Dr. Muhammadu Isa Muhammadu CON zai kai ba albarkacin bakin shi. Muna fata za a ba saurara a ji abin da shugabanmu zai faɗa a wannan wuri. Allah kara ma girma martaba, Allah kara ma mai martaba girma, Allah ba shi lafiya, Allah kara ɗaukaka. بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم. girma kwamishiniya na kabancin municipal mai girma ciyaman na karamar hukumar jama'a, mai girma medical director, sakatare na karamar hukumar, sauran jami'an tsaro da ma'aikatan wannan asibiti, yan majalisar wannan masarauta da sauran masu rike da karantu da jama'a da muke tare da su a wannan wuri. Na ɗauka wannan dama a madadin al'umma na mu gode ma Allah ubangiji da Allah da ya ba mu lafiya da kuma yawan rai ya kama wannan lokaci na bikin sallah babba da gashi bana kuma wani lokacin lafiya da kuma kwanciyar hankali. Yana ɗauka wannan dama yaba ma mai girma kwanan jihar Kaduna Malam Uba Sani dangane da abubuwan da yake a cikin shekara daya da yi a matsayin shi na gwamnan jihar Kaduna. A matsayin majalisa na da dukkan jama'a na muna nuna goyon bayan mu a gare shi wanda yake jagoranci da kuma tafiyar da muna kuma ya ci gaba da nuna musu goyon bayan da kuma yaba mishi da kuma addu'a Allah ya ba shi ikon sauƙin nauyi a rayuwar sai ya zama lafiya da kuma taimaka mishi ya lura da mu jama'a su lafiya. A madadi na da majalisa muna nuna cikakken godiyar mu da shugaban karamar hukumar jama'a wanda shi ma kan hawanci da shi da sakatare suna ba mu cikakken goyon baya da haɗin kai da kuma kwamishina na karantar municipal muna samun haɗin kansa da goyon bayan sa a kowane lokaci. Medical director cewa muna samun goyon bayan sa na haɗin kai a kowane lokaci. Da ba mu da abin da na mafi dubu da kuma na nuna godiya a gare ku da kuma gwamnatin da kuma su kuma da ba da shawarwari da goyon baya kamar yadda ya kamata da ni da majalisa. Mun yaba kwarai da gaske irin ayyukan da mai girma gwamnati ke yi a kafafen jihar nan. Ya fara na kwanaki ko watanni na yi bikin suka shekara 20 a mulki wanda tun daga zangon zuwa zango ya biya kuma da abubuwa na ci gaba. Ya zo zantare ya kamata ayyukan ci gaba wanda kuna da kuma ayyukan da yi a mutane domin zama lafiya da ci gaba da kuma dukkan abubuwan da ya kamata. Ba cikin ba kuma ya kamata gina na kini kwakwa na ta zo wannan asibiti domin ka zama da wani abubuwan da su yi a yi sa a madadin gwamnatin da aka sa. Domin ya ba kwarai da abubuwan da dukkan gwamnati ta ke yi a hannun da wannan asibiti a yara su a kuma tabbatar da shi ya kai yadda sauran nau'in muna nuna cikin goyon bayan mu da kuma godiya ga gwamnatin jihar Kaduna inda ta kula da wannan asibiti ana da gyare da kuma daga gyare da kuma mun sanin da hikima don Allah ya sa ta kan wani kamata. Muna godiya ga kuma goma da kuma gwamnati da kuma
ɗaukar wannan dama tsarin nuna godiyar da gaban gwamnati musamman kwamishina a ministan na da kuma ciyaman na kuma da kuma sauran da wanda aikin da muka yi da su a cikin zuwan da suka yi to mun samu haɗin kai da ci gaba da ƙarfafa da kuma kwanciyar hankali ina son biya goyon baya da kuma goyon baya ganin cewa an taimaka ma gwamnati ta yi abubuwan da ya kama ba mu na bin nan ke cikin mutum muna addu'a da kyakkyawan fata kuma majalisar da suke bakawa na asibiti muna roƙon Allah ya ba su lafiya da kuma ƙarfin jiki su warware su zama su samu da wasu lafiya don kuma yau da kare da gaske yadda medical director da ma'aikatan asibiti suke nuna tunawa a kodin aro ana nufin baya da rufe a kodin da zai kuma a madadin majalisa da sauran jama'a zan yi amfani da wannan dama in gabatar da zuwan ga mai girma kwamishina na kabantar municipal ya fi sama gwamnatin jihar kaduna da ganda da kuma matara sarkin marwa wanda allah ne ta rasuwa a hukumar da ya gabata ni da majalisa na mun je mun musu makarbiya da kuma jajirta musu kuma hukumar sama wani sarki ko na wani sarki da muna addu'a allah ya kara mana hakuri na kowa na dubarai shi da muka yi na uba kuma abokan aiki wanda ya zama mu iyayenmu ya kuma yi zamani na kuma sani da suka zama da masu su ne zama ne na mutum da kuma mun zo mun zama mara da shi ya rike mana da yi ya'yan tun da muka zo muna samun haɗin kai a gare shi da kuma shagon da sha Allah ya tafi mun yi rashin nasa ne na lafiya kuma da girma da bisa suka ta'aziyar da gwamnatin jihar Kaduna dangane da wani kwarar shi wanda aka yi sauƙi zo natijar turki wannan sarki ne ke mai haƙuri da hangen nesa zuwa yi wannan rituwar da muka yi da muna da kwanne na karantar ministan da suke kula da jama'a saura da kuma gwamnati da kuma wani abin da ina da wasu da wasu da muziyan da su ma gwamnati da banki ina cewa Allah ba mu lafiya da zaman lafiya kuma gamawa lafiya kusan gwamnati da gwamnati da ta gwamnati da na kajin lafiya wanda kuma nuna mata cikakken gwamnati na kan lokaci na addu'a kuma shawarwari kan su gaba da bayarwa ganin cewa da girma gwamna ta kudiri ya sauka mana da ana gaba mana nuna cikin da yake da kusurwa cikin abubuwan da kuma mun sake yin amfani da wani dama da yi roƙo ayyuka na cikin gari wanda aka fara ayyukan da ayyukan yada da gwamnati da ci gaba da ayyuka da mata cikin kasashen kuma kewaye da kuma wasan irin matsaloli da kuma zama gwamnati zai fara kuma ta fata da kuma ko wani ya ba su dukkan kammala ayyuka da cikin kuma kewaye Allah ya ba mu lafiya da kuma lafiya kuma ba mu da rana mai albarka a gurin su da ya Allah ya mai ta mana ya sanya mana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi fasawa lafiya mai kasan jama'a. Na jama'a Emirates masu rawani na jama'a Emirates. Our Honorable Commissioner, Municipal Council, Yakuwa General Hospital, Kafanchan, the Secretary,
Jama'a local government, the councillors here present, Jama'a local government, iyayenmu na addini, barkanmu da warhaka. Yan wana maza da mata, ya hidimar sallah, na tabbata an yi sallah lafiya. Lafiya din da ya sa mu muna nan a nan, muna cewa Allah mun gode. Zance zuwa nan na da tarihi. Mun san da cewa duk lokacin wanda aka yi sallah mai girma sarkin jama'a rana ta biyu yakan zaga ya zo ya yi gaisuwa ya kawo dan tallafi ya sami kuma ya ziyarci marasa lafiya. Ya nuna mana da cewa shugaba na kwarai ne da yana so ya ga kiwon lafiya na mutanensa. Bayan haka muna so mu nuna godiya ga gwamnati na Kaduna State a karkashin shi shugabanmu His Excellency Distinguished Senator Obasani da ya nuna kauna mutane kudanci. Mun san muna da asibitoci da yawa, amma ya gan ya dace ya zabe wannan asibiti ya zama wanda za a sake yi gyara. Gyara ana nan ana yi. Muna godiya ga Allah. Mun san bayan gyaran nan asibitin nan zai samu sifa mai kyau. Dan Allah muna sake roƙo a ba ma jama'an mu hakuri da cewa gyara ana nan ana yi kamar MD ya faɗa an riga an yi 60%. Mun san an yi kusa a kammala kenan. Kamar da ita kuma kwamishina ta yi magana mu kara hankuri. Mun san yanayi garin kuma ana nan ana ruwa. Dan Allah sai mu kara hankuri da gwamnati. Ba da jimawa ba duk za a kammala ayyuka da aka fara. Amma da dai mutane jama'a lokal government da baki daya muna ce muku barka da warhaka. Allah sa kuma a yi sallah lafiya. Inda sarki ya zo da mu duka a nan za mu koma bari Allah ya kiyaye mu duka mu koma gidajenmu lafiya. Allah ya taimake mu. Na gode. Mun gode kwanar gode muku. Allah ya kara ɗaukaka ku. Allah ya muku jagora. Tafiye da ayyukanku a kusurin ayyukanku yadda ya kamata. Da ƙarshe kuma ina fatan na mutane addu'a Allah yadda Allah ya kawo wannan wurin lafiya Allah kuma da mutane gidan su lafiya. Muna godiya saboda shugabannin da sarakunanmu da ma'aikatan ya ubangiji Allah gari ka sake ba su hangen gaba yadda za su fi kasuwa suna kawo domin mu taimaka mana masu ciwo. Ubangijin Allah inda za mu su. Muna roƙo ya ubangijin Allah sa'ilin da za mu wace daga nan ya ubangijin Allah iya yi da sake zawo mu shekara mai zuwa domin mu zo mu yi su tare. Mun ci muku gani a cikin wannan taron bikin sallah ya ubangijin Allah ka raba mu. Sa'ilin da sarki zai koma ya ubangijin Allah ya ka kawo shi ka maida shi fadar shi lafiya. Kuma ka koma da mu lafiya. Wani wannan